ka baka da milatti kowa ka bari. Ina zuwa ban dan taba ina ko AC nan ne gidan muka sha. AC. Haka ne factory fasan haka sun ga mana America zamu zo da mota. So wai security ne yake ka problem? Shit. Security ne daga America ba kawo ba. American model na ni Isa ba na so na gaya musu ba na son mota irin wannan na gaya musu. Kayo ba da Allah ki hakuri bari in kira America. Oh, kin ga irin shi kenan sai dinga yar faka. Ya Bobo, what's wrong with the car? Me ke faruwa da wannan ne, wannan automatic din nan ka ga mu ta zan kunna shi. Ha ba za ka duba mu takardar to duba mu takardar ko? Ka duba mu takardar. Oh, to kamera abin ki sai sa ba na so sai mota America. Kulli na sai mota America problem din ke samu. Ka shiga security. Amma security ba shi ne mun sani. Amma samu security mun sani. Za ta ba. Na ki ta ba. Ai ba muke ganin ku ba kuke ganin ba kuke ganin ba muke ganin ku Allah ina ba bayan Allah barin dan hawa wakila Ya kamata ne.